zance ne a gare ku samari matasa, ku je ku yi layya. Da yawan ku ba ku layya, da kai nake da Allah ya maka wadata baka yi. Galiban ku 'yan mata kuna da wadata, wasu ku suna da hali, kudin da za ta tatsa a wajen saurayinta ya isa ta yanka bujimi ma ko raƙumi wallahi. Wata yanzu waya kawai za ta yi saurayinta sai ya turo mata kuɗi ta yanka. Me yasa ba za ki yi ba? So akwai bashi a kanku. Lalle ne idan kuna da hali. roƙonka da idan wannan ne karin ka na farko wannan tashar da ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa mun gode.